wani bawan Allah ne a ƙasar Saudiya, yaronsa ya kama rashin lafiya, ya yi wajen shekaru gaba ɗaya a shalal arruba'i ya same shi. A shalal arruba'i shine stroke gaba ɗaya, hannaye da ƙafafuwa gaba ɗaya sun shanye, ma'ana gabansa gaba ɗaya sun shanye, yana numfashi amma baya iya motsar da gabansa, ya yi shekaru. Wannan mahaifin nashi ya ce ba asibitin da ban je ba, duk duniya na zaga, na kashe kuɗi akan wannan ɗan nawa ya samu lafiya. Duk inda na je a yi scan, a yi tesis na stool da na urine, duk an yi hotuna. Abin da suke ba da result ɗin cewa yaronka bayi da matsala, mu ba mu ga komai ba, amma ga yaro yana cikin stroke. Da ya komo Saudiya sai ya samu wani malami ya yi masa bayani, sai malamin nan ya ɗan karamta masa wasu addu'o'i daga ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yaro ya fara motsi kaɗan kaɗan. Sai malamin nan ya dakatar da karatun ya tambayi uban, kafin ya tambayi uban sai ya ce wa yaron, shin akwai alamar ido da baki a jikinka, shin kana tuhumar wani? Domin ya halatta a musulunci a tambayi mutum idan yana rashin lafiya, shin kana tuhumar wani ya faɗi wasu maganganu a kanka na yabawa ko na kushewa? Idan ya ce sai a je a nemo mutumin nan ya wanke gabansa na alwala, a bai mutumin nan ya sha ko kuma a bashi ya wanka da shi don ya samu sauki. Yaron nan da ya buɗi baki ya ce ba na tunawa da kalmar kowa sai kalmar da mahaifina wannan wanda yake zaune kusa da kai ya furta. Sai mahaifin abin ya bashi mamaki, ya ce yaya za a yi ɗana ya furta wannan kalma, ni in buɗi baki in faɗi wasu kalmomi don in cutar da shi? Sai malamin nan ya ce wa uban yaron, ka kwantar da hankalinka, shi ido da baki ba wai dole ne sai daga mutumin banza yake tasowa ba, hatta salihin mutumin kirki idan ya yaba ma abin da yake so bai sanya albarka ba, yakan shafi shi wannan mutum da ya yabawa. Sai ya tambayi uban, ya ce ka tuna, shin akwai lokacin da ka yaba ma wannan ɗannan naka na kwance baka sanya albarka ba, baka yi addu'a ba? Ya ce ƙwarai na tuno, akwai lokacin da na yi baƙi a gida, yaron nan ya tashi yana musu hidima na abinci, ya raba wannan, ya zuba wannan, ya ciyar da wannan, ya shayar da wannan. Da na buɗi bakina sai na ce duk cikin ‘ya'yana ba wanda yake min amfani mai yawa kamar wannan, amma a lokacin ban ce masha Allah barakallahu ba. Sai malamin ya ce wa uban, cutar ɗanka yana tattare da kai, maganin ɗanka yana tattare da kai, ka je ka wanke gabanka ko kuma ka kawo wani abu wanda ya taɓa jikinka a baiwa yaron nan. Sai uban nan ya je ya ɗebo shayi cikin kofi, ti ba ma mai madara ba. Uban nan ya ɗaura bakinsa ya sha kamar kurɓa 2-3, yawun bakinsa ya taɓa kofin ya ɗan koma cikin shayin, aka kawo ti aka baiwa yaron nan ya sha. Wallahi ya ce take a lokacin da yaron jikinsa ya fara motsi, yaro ya tashi ya zauna da gindinsa, ya tashi ya tsaya kamar yana rarrafe, kamar mai rarrafe. Haka nan kwana 3-4 yaro kamar bai taɓa rashin lafiya ba. Uban nan sai ya fashe da kuka, ya ce shekaru 3 yaron ne yake kwance stroke, amma baki da ido daga wajena, in ji uban. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kuma a wannan zamanin akwai wani bawan Allah da ya je wurin walima, mutane suna zaune, ya ɗauko nama yana yankawa ya raba wa mutane, ya zuba ma wannan, ya zuba wa wannan abinci, abin sha, nama, yana zagaye ana irin mizahi wasa ɗin nan. Sai wani ya buɗi baki ya aibanta timbin shi wannan mutumin nan wanda yake raba musu abinci. Mutumin nan kai tsaye cikinsa sai ya fara ciwon motsi, ya je yana gudawan ya ƙi tsayawa. Aka garzaya aka kai shi asibiti, aka yi scan, da aka yi scanning aka gani, aka ga cewa hanjinsa ne, babban hanjin ya makale ko kuma ƙaramin hanjin, dole sai an yi tiyata. Aka yi operation, aka yi masa tiyata, ya samu sauki. Yana fitowa bai ma fita daga asibitin ba, abin ya sake komawa, ciwo ya koma. Aka je aka yi scan, aka sake ganin cewa ya sake koma kamar yadda yake da. So 3 ana irin wannan. Likitoci suka ce tun da Allah ya halice mu ba mu taɓa ganin irin wannan masifar ba.
mun yi aiki kafin ya fita daga asibiti a zo a sake yin scan bayan ya ji ciwo a ga ya koma wurinsa na da ikon Allah sai aka samu wani malami aka yi mai bayani sai ya ce a bincika anya ba wani mutum wanda ko kuma wata wanda ya yi magana a kansa ya furta wasu kalmomi na aibanta ko na yabawa bai ambaci Allah ba bai ce masha Allah barakallah la haula la quwwata illa billah ba sai aka tuno aka ce rana kaza ranar walima yana raba abinci akwai wanda ya ambaci cikinsa ya kushe cikinsa amma bai ambaci Allah ba aka ce aje a nemo shi aka je aka nemo mutumin nan aka ce ya wanke gabansa fuska da kurkurar baki aka zuba ma wannan mutumin da aka zuba ma jikinsa mutumin nan bai warke ba aka bayo malamin labari aka faɗa mai cewa mutumin nan har yanzu bai warke ba sai ya ce kun bashi ya sha sai suka ce a'a sai ya ce ai ya aibanta cikinsa ne ku bashi wannan ruwan ya sha sai aka bashi wannan ruwan ya sha da ya shiga cikinsa mutumin nan sai ya warke kamar bai taɓa rashin lafiya ba saboda haka ‘yan uwa musulmi ga alamomi da za su nuna cewa ka kamu da ido ko kuma baki daga wani idan ka ji wa'annan alamomi a jikinka to ka tabbata in ma ido ko baki ya kama ka ko ya shafe ka amma malamai sun ce idan ka ji wani abu a jikinka na rashin lafiya irin ababen da za mu ambata ko ɗaya daga cikinsu first of all za ka je wurin likita ka yi wa likita bayani ka faɗa mai abin da yake damunka ya rubuta maka tesis ko scan a je a yi idan nasu ne su baka magunguna idan ba nasu ba ne suka tabbatar ma cewa su ba su ga komai ba amma kai still kana jin wannan ciwon to a nan ne za ka ce baki ne da ido ko kuma kambun baka amma wasu saboda jahilci ko kuskure da zarar sun fara jin abu za su manta da likita za su manta da asibiti su ce ido ne sikiri ne su yi taɓata lokacinsu yana da kyau ka je wurin likita ka je kuma ka yi magani na gida amma na musulunci ba shan itatuwa ba gaira ba dalili ba don kada ka je ka ɓata kidininka ko livanka ɗaya daga cikin wayannan abubuwa idan ka ji ka garzaya wurin likita na sake maimaitawa sai likitoci sun tabbatar cewa ba nasu bane sannan za ka nemi islamic medicine na farko yana daga cikin alamar mutum ido ya shafe shi ko kambun baka ko maita kullum ya ringa ciwon kai baya warkewa ko kuma ya ringa jin wato hannaye da kafafuwa bayan ciwon kai wani irin sanyi mai tsanani ba irin sanyi normal na ɗabi'i ba a'a mai tsanani ko kuma fuskarsa ta canza halitta ta canza duk wanda ya ganka ya san cewa kai yaya fuskarka dai yaya fuskarka na uku mutum kullum gyangyaɗi yake ko kuma kullum yana buƙatan ya yi bacci alhali ya yi bacci ya ishe shi na hudu samun ciwon ciki kullum murɗa ciki baya jin magani na biyar yawan gudawa na shida haka kawai mutum yana yawan zub da gumi ko kuma yawan fitsari ba gaira ba dalili kun ga abubuwan da nake faɗa akwai cututtuka wanda yake likitoci ne suka sani wanda suke kawowa irin su ciwon shiga ciwon kidney ciwon bladder infection na bladder da sauran cututtuka malaria typhoid suna kawowa to amma kuma sai ka tabbatar ba na likita sannan zaka nemi islamic medicine yawan fitsari yawan yin gumi ko kuma kana bacci baya isarka na gaba shine fuqdanu shahiya ba appetite ba ka son cin abinci duk abin da aka kawo ba ka so na tara bugun zuciya heart beating yawan bugun zuciya ka rasa ganewa me yake kawowa na goma haufin shadidun yawan tsoro abu kaɗan tsoro abin da bai kai aji tsoro ba kai zaka tsorata zaka razana na 11 kasratu tasa'ub aw tajashshu
yawan hama ko kuma yawan gyatsa ba gaira ba dalili. Yawan hama ko yawan gyatsa ba gaira ba dalili. Na 12, jiki ya ringa zafi, baya jin magani, ba a warkewa. Na 13, yawan ciwon baya, ciwon kwankwaso, yawan ciwon gwiwa da yake baya jin magani. Na 14, abu kaɗan wanda bai kai kuka ba mutum zai kama kuka, ya fashe da kuka, mace ko namiji. Na 15, kullum mutum ya ringa samun kunci cikin zuciyarsa, numfashin ma wani lokacin da kyar, kullum idan ya tashi ransa a ɓace, bai san meye dalili ba, haka nan rana ta faɗi ransa a ɓace. Na 16, kullum mutum ya ringa samun kansa cikin wani irin yanayi na rashin aiki, kasala. Na 17, kasratul ghadab, yawan fushi, abu kaɗan fushi, abu kaɗan fushi, da kuma ruɗewa da buguwa da kiɗimuwa. Na 18, kasa nutsuwa wurin gabatar da wani abu. Idan ka ce za ka yi abu kaza sai ka kasa yi, kawai kaga ka fasa. Idan ka ce za ka je kasuwa ka ƙi zuwa, za ka je aiki ka ƙi zuwa, idan ka ce za ka yi kaza ka ƙi. Duk wayannan alamomi ne. Idan ka ce za ka fita aiki za ka kama zazzaɓi ko ciwon kai, idan ka fasa za ka samu sauƙi. Wannan sihiri ma yakan kawo. Na 19, mutum ya ringa guje ma inda yake, ko wurin kasuwarsa ko makwancinsa ko gidansu, baya son zama a inda yake nashi ne. Na 20, munanan mafarkai, wato mafarki mara kyau. Kana mafarkin wasu mutane suna jifanka da dutse, kana mafarkin mutane suna harbinka da danko, ko suna harbinka da kibiya ko da mashi, ko suna harbinka da bindiga, ko suna binka da gudu, ko suna wonin ɗinka mutane, ka ringa ganin halittu kuma wasu kala-kala na tsoratarwa. Wayannan duk alamu ne na baki da ido, ka tashi ka tsaya ma kanka. Hakika ba dole sai wayannan alamomi sun haɗu wuri guda mutum zai tuhumi wani ko kuma ya ce baki ko ido ya shafe shi ba. Idan aka samu ɗaya ko biyu tattare da kai kuma baya jin magani, likitoci sun tabbatar ma ba nasu bane, ba su ga komai ba, to anan zaka tsaya kai maganin baki da ido. Saboda haka ƴan uwa musulmi, manya da ƙanana, maza da mata, a duk lokacin da muka ga ɗan uwanmu cikin ni'ima, muka yaba, mu sanya albarka, mu ce masha Allah barakallah. A duk lokacin da muka ga wani abu na burgewa, to mu yaba wannan abin, kada mu, idan muka yaba, mu sanya albarka, kada mu kushe. Idan muka kushe, mu sanya albarka. Idan ɗanka ya yi ma abin kirki, ka yaba masa, ka ce Allah ya hadik, barakallah, masha Allah fik, barakallahu fik. Idan ‘yarka ta yi ma abin kirki, ta burge ka, ya burge ka ɗanka, ka ce masha Allah barakallah. Ko wani ya yi ado, ko ɗanka ya yi ado, ko matarka ta yi ado, kakka zo ka ce kai kin iya ado, kin yi kaza, ba tare da masha Allah barakallah ba, sai ta kama rashin lafiya, ciwon mara, ciwon baya, ciwon ciki, aje a yi tayin sukar, a kasa samun magani, ashe cutar matarka yana tare da kai, maganin matarka yana tare da kai. Haka nan ke ma namijinki yana tare da ke, na 'ya'yanku yana tare da ku. Ƙarshe zan baka wani labari wanda ya faru shekaru 3 da suka wuce. Wani bawan Allah ne cikin almajirai na waɗanda nake karantar da su hadisi, ɗansu ya yi rashin lafiya. Allah ya sani ina faɗin wannan ba don alfahari ba, domin encouragement. Su je asibiti su yi magani, su yi kaza, abin ya gagara, likitoci suka ce ba su ga komai ba. Sai ya tuna akwai ranar da muka yi karatun hadisi akan cewa al'ainu haqqun wa yahduruha aw yahduru biha ash-shaytan, wanda manzon Allah ya faɗa. Ya tuna da wannan hadisin da sauran hadisai, sai ya ce wa matarsa, ki zo ki wanke gabbanki, ki yi kurkurar baki, ki kawo ruwan, ni ma in yi nawa, mu haɗa, mu zuba ma ɗan nan namu, mu bashi ya sha. Da ikon Allah da suka yi, wannan yaron kamar bai taɓa rashin lafiya ba, ya warke. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi hankali da bakunanmu,
duk lokacin da muka ga abun burgewa ko na kushewa, ba a son kushewa, amma idan ka kushe ka sanya albarka. ɗanka ne ya burge ka, ka sanya albarka, kai mai addu'a. ‘Yarka ce ta burge ka, kai mata addu'a. Matarka ce, kai mata addu'a. Mijinki ne, ki masa addu'a. A zamanmu na gaba na 39, insha Allah, inda rai ban mutu ba, za mu zo mu yi bayani akan yadda za ka yi magani idan ka kamu da wannan cutar, da kuma wani addu'a ya kamata ka yi gudun kada ka fada irin wannan cututtuka. Allah ya samu dace, Allah ya kare mu da kariyarsa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai wani karo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.